kalmomi masu harufa goma da misalai a jimlace. Welcome to the place where people come to get inspired. This is the Phenomenal Success Academy. Photograph, hoto. This is her photograph. This is her photograph. Wannan hotonta ne. Protection, kariya. We all need protection. We all need protection. Dukkaninmu muna buƙatar kariya. Newspapers, jarida. I don't read newspapers. Bana karanta jarida. Downstairs, ƙasan bene. Let's get downstairs. Bari mu sauka ƙasan bene. Supervisor, mai sa idanu akan al'amura. Notify the supervisor. A sanarwa mai sa idanu akan al'amura. Fingernail, farce. Cut your fingernails. Ki yanke farcenki. Insecurity, rashin tsaro. Insecurity is a problem. Rashin tsaro matsala ce. University, jami'a. Did you go to university? Shin ka yi karatu a jami'a? Invitation, gayyata. I saw the invitation. Na ga gayyatar. Employment, aikin yi. Create employment opportunities. A ƙirƙiro damar samun ayyuka. Everything, komai da komai. Everything is okay. Komai lafiya ƙalau. Discussion, tattaunawa. Discussion went well. Tattaunawar mu ta yi amfani. Television, kar a ce television. Television, TV. Turn on the television. Kunna TV. Journalism, aikin jarida. She studied journalism. Ta yi karatun aikin jarida. Beneficial, abu mai amfani. Money is beneficial. Kuɗi abu ne mai amfani. Impressive, abin burgewa. You look impressive. Kai, amma kin yi kyau, kin burge. Inevitable, abinda ba za a iya kaucewa ba. Death is inevitable. Mutuwa ba za a iya tsere mata ba. Watermelon, kankana. I love watermelons. Ina son kankana. Opportunity, dama. Create opportunities. A ƙirƙiro damammaki. Exaggerate, kambama abu. She likes to exaggerate. Tana son kambama abubuwa. Ku taho mu yi karatu ta online a sauƙaƙe. Muna da ajin waɗanda ba su taɓa shiga boko.